raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai saurare barka da yau. Mai saurare kaga wannan bidiyo, wannan wani bawan Allah ne da ya tattaki ya je har makabarta ya hau kan kabarin wata boye Allah yana ta zage-zage, abun da ba ka so ka ji ba. Wannan bawan Allah ya yi wannan abun ne sakamakon wata rigima da ta hada su da wata yarinya a TikTok. Wannan yarinyar dai sun danyi ba ta kashi tsakanin wannan bawan Allah, shi kuma ya ɗau matakin isko kabarin mahaifiyarta har cikin makabarta ya hau kan kabari yana ta zage-zage. Insha Allah ba ta ɓata lokaci ba, yanzu za mu haɗa ku da wannan bidiyo domin ganewa idonku, domin Hausa sun ce gani ya kori ji. Amma mai saurare kafin nan, ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kuma kada ka manta ka danna alamar like domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwar. Mai saurare yanzu nan za mu sara ku da wannan bidiyo. Kuma 'yan sanda sun samu nasarar cafke wannan bawan Allah da ya je yana ta zage-zagen batanci a kabarin wata boye Allah. Makabarta yanzu ya gana a tsakiya na raba kafa a kabarin uwarki, in har halarce ke cikin uwarki inda nake kai, dan mai cukwar dan mai cukwar wannan ki raba gaba ki ina jira kuma ba ki samu damar zuwa ba ki gaya mini kusa daga cikin makabarta a wasu tsoro ne ba ki ba ina dai biya in na raba kafa ke nake lura da ke nake ina jira So mai saurare kaga yadda dai abun yau kana, don na subscribing da alamar kararrawa domin sake kasancewa da mu a shiri na gaba, kuma kada ka manta ka danna alamar like.